Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. A yau ba tare da ɓata lokaci ba mun kawo muku bidiyo ne akan yadda za ka ga password na kowane WIFI. Abokai, kafin mu wuce zuwa cikin wannan bidiyon muna roƙon ku da cewa ga duk wanda bai mana subscribe bai daure mana subscribe don samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai. Thank you. Okay, za mu ajiye muku linkin ɗin wa'annan abubuwan a description. Sai ka je ka soke su. Za ka zo ka shiga wannan wanda aka sa code ɗin kamar haka, to sai ka zo wanda aka sa file, sai ka zo save as. Bayan ka danna save as sai ka canza da code ɗin nan ka sa sunan da kake so. Ni na sa Adamsy, to sai ka sa a bayan shi sai ka sa .vbs sai ka yi save, sai kuma ka yi cancel. To za ka ga can ya ajiye maka shi mai alama kan S. Na dawo da shi nan, to sai ka zo ka shige shi kamar haka, ko kuma duk hanyar da za ka bi ka shiga dai sai ka shiga. Ni dai na danna right click na yi open. Okay, bayan haka zan nuna maka SSID password, ma'ana dai yanzu kai babu WIFI. Da a ce akwai WIFI a kusa da ni da zai nuna maka da password ɗin WIFI duka, but dalilin da ya sa babu WIFI ne shine ka kalle shi a haka. To bayan haka sai ka danna OK. To kamar yadda kuke gani ba mun tabbatar muku da cewa babu WIFI. Ga shi nan kun gani no WIFI network found. To that is the reason da bai nuno password ɗin ba, amma da akwai da ya nuno. Okay, bayan nan sai kuma yadda za ka yi display ɗin shi a fuska. To za mu ajiye muku shi ma wannan a description, sai ka yi extracting ɗin shi. Ka danna extract ka gama ya buɗe ma, to sai ka shiga wanda aka sa na can sama 64-bit ne kwamfutan ka, sai ka shiga na ƙasa. Okay, shi ma zai kawo fuska kamar haka. To abu na farko da za ka yi shine za ka janyo kaɗan janyo ka, sai ka zo inda aka sa custom, sai ka zo bari a cire wannan, na yi shi a baya. To sai kuma ka shiga new, sai ka zo content of a file, sai ka danna, sai kuma ka zo browse, wato ka je ka ɗauko shi txt file ɗin nan. To ga shi nan muna desktop, sai ka taɓa Adamsy, sai ka yi open, ka yi OK. To sai kuma ka ƙara danna OK, sai ka janyo ƙasa again. To za ku kalla yanzu ba da sunan shi ba, wai custom field sunan da suka bashi. To sai ka koma under custom, ka dawo nan sai ka danna edit, sai ka zo gurin identifier, gurin suna kenan, sai ka canza. To yanzu an sa WIFI password. An sa WIFI password, OK. To sai ka danyo ƙasa, za ku kalle shi ne a can ƙasa, sai ka danna add. To sai ka cire wannan notes ɗin da shingun bayan, sai ka bar iya WIFI password da wannan ɗan ɗigo a gama shi. Sai ka zo position, ka zaɓi position da kake so abin yadda, sai kuma ka taɓa apply. Za ku ga shi can har ya apply ɗin shi a can. To yanzu da a ce akwai WIFI kamar da na faɗa, so da yanzu in the case of ya nuno iya WIFI password, to zai nuno da password ɗin WIFI dukansu a gurin, zai gama nuno su da password ɗin da everything dai na gurin duka zai nuno su. Okay, daga nan da muke cewa ga duk wanda bai mana subscribe bai daure mana subscribe don samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai.